Shekara nawa duniya za ta ƙara? Nan gaba bato ba ta goma, ƙara mata goma kawai. A cikin da ƙara goma? Wallahi. Ta tun kenan? A Ta tsaya dai. a bata shekara goma kawai gejinta. In yanzu misali Kana jira? duniya za ta kai kamar shekara 80 zuwa 90. kai bari ga ma. Duniya get ɗinta nan gaba 10,000 ko kwana ku shekara nawa kake tunanin da kai ƙara? wallahi na ji tunanina daga shekara 10 duniya ta tayi. Kai yanzu Kai din kanka. Yanzu idan wani shugaban ya zo ya hau za a ce gara Buhari. a'udhu billahi a'udhu billahi. To kaga duniya ta to kawai duniya ta tayi. Kai ba ka san mu da alkai. Wallahi a'a ba bala'i nake jama ba, alheri nake jama. Ka kusa zuwa ka ce ka je kabarin ya girgirbo ka ce gane ina ma ni ne a kabarin ya Kai yanzu bai faru Ina ma kana haka. Yi mana. To yanzu nayi gaban shekara nawa kike fara? Ai bari ga kana ba. tafiya kana haka ba za ka baci. Ayyun wace barkaji lokacin dugunab sai muke cewa ba Lokacin wa? dugunab. Ya gina Bari ga ma na To yanzu good luck. ba ma Ka ce fata good luck. a ce ga wanda za a ce wanda Buhari da shi. Ta girgir. To za mu Muna fatan yanzu Ta Umar girgir ya bau. karɓi ragamar Ta ƙasar nan girgir wazirin bau. Adamawa. ina jin ka babba. Kada gai. Annabi sallallahu alaihi Ana kawo mana wasallam mafi aka alkhairi. tambaya Mu dai mafi alkhairi. ka gane Eh. labarin wannan sa'a Yau. ita ce ranar da kake faɗa ta duniya ta tashi Allah saka. yace man mas'ul an habi a'lam min Allah as-sa'il saka babba. Mai tambaya Kaga- da wanda ake tambaya. yawwa to kaga kenan Don tunda tuna mala'ika. a wannan lokaci mala'ika jibril ya sirranta sanin in ma ya sani Na'am. shi ma annabi ya sirranta sanin in ma ya sani Ya ma Bare. to shi dan adam baya iya bayyana wannan sani To ni na yi hasa. dole sai dai a barwa Na yi hasaye. To Ai hasashe. Duniya nan hasashe gaba. aikin banza kai Hasayen da ne duniya sai dai nan ka gaba. ce ta iya A kaza ƙara ta mata iya kwana, kaza a ƙara mata to shekara kai goma. menene riba ka in Kai ka tashi a duniyar ce shekara gaba ɗaya 20 ko kuma ko kuma duniyar gaba menene ɗaya. rashin To kai riba za ka ka ta kare yau shekara nawa a saboda haka ka Ni a jira hasaye. ka yi addu'a abin da ka tanada nata ka ci gaba da Hasaye yi na a yanda nake cin bare ma na san ba na fatan kai. bare ma na san ba ka da Kai guzurin ba komai ka ba cin kake goma. neman ta To yanzu da Dan aikin da duruma. zamu yi da kai kafin wannan shekara 10 ta zo tunda kai a sahenka shekara 5 kabarin kama ya bace. Ni ba hasaye na. Duniya ta ƙara shekara 10. Mun gama mun ci kutuwar ubanmu. Ai ba za mu fatan Buhari da Umar a shekara 10. To bari in ga Ai ma. yayi dokar yayi. Bari in ga ma layi ake bi. Idan wani ya sauka sai a ce garawa A ne. ba ma fata. daga wannan fatan to kana tunanin kai kana tunanin za a koma ba ba a koma ba gaba ake yi to in wani ya sauka ta za a gara ba Wazirin Adama insha ko kai ba wazirin adama ba ko dan dama